Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkamu da haka, barkamu da sake haɗuwa a wannan tasha ta mu ta Aryan BTC. Tashin da namu duka kawo mana abubuwan da suka shafi ta fannin technology da yadda mutum zai samu kuɗi da wasu na Android. A darasin mu na yau dai na kawo mana yadda za ka ƙara wayar ka ƙarfi irin yana 2G kamar da shi 3G, ko yana 3G kamar da shi 4G, daga 4G zuwa 5G. Da akwai wasu lokuta idan kana wani waje irin kana son kai amfani da waya zaka ga network ɗinka ya iya yi. A wannan darasin zan koya mana yadda za ka ƙara wayarka. Na mai baka shawara ka tsaya ka kalla bidiyon ne daga farko a ƙarshe saboda ka gane yadda za ka yi. Kuma ina mai roƙo idan wannan shine zuwan ka na farko a wannan tasha tamu, ka daure ka danna mana subscribe, ka danna ƙararrawa ka zaɓa saboda da zarar mu saki sabon bidiyo kai ma ka samu. Da farko dai za mu je mu buɗe setting ɗinmu ne, sai ka shiga setting. In ka shiga setting ɗinka za ka ga abin ga an kawo maka network connection. Wani waya kuma za ka ga ya kawo maka network and notification. Idan ya kawo maka irin wannan sai ka yi click ɗin shi. Kuma bai kawo ba sai ka je ka yi search in network and notification. Da ya kawo ka sai ka ga za ka gani an kawo maka sim card and mobile network. Wani kuma waje za ka an kawo maka mobile network ɗin nan kawai. Sai ka yi clicking kan shi, da ka yi clicking kan shi sai ka zo sai ka za ka ga layukan ka guda biyu inda kake amfani da su. Da ka zo wajen layukan ka guda biyu da kake amfani da su sai ka zaɓi wanda kake kunna data da shi saboda datan ka ya yi ƙarfi yadda ya kamata. In ka yi clicking shi kamar haka sai ka zo ka bi wajen da aka sa access point names. Idan baka gani ba sai ka diba wajen da aka sa more. Idan ka yi clicking kan more zai kawo ka wajen da aka sa access point names ɗin nan. Sai ka yi clicking kan shi za ka ga ya kawo maka wajen, ka gani na ya kawo min wajen da yake kunne MTN web, ka kuma zai iya kawo maka MTN NG. To idan ya kawo maka ka canza shi ka bar shi a inda yake, ka yi clicking kan shi. Da ka yi clicking kan shi sai ka zo ka bi ka scrolling ƙasa a hankali, sai ka zo ka bi da aka sa IPN protocol. Sai ka yi clicking kan shi za ka ga nan wajen ya kawo maka IPv4 da IPv6 da IPv4/IPv6. sai ka yi clicking kan IPv4/IPv6 ɗin nan. Sai kuma ka zo ka bi ƙasa da shi, za ka bi da aka sa nan. Sai ka zo shi ma sai ka yi inda kai a can. Daga nan sama sai ka zo ka diba inda aka sa ɗigon nan kamar haka. Sai ka yi clicking kan shi, da ka yi clicking kan shi sai ka yi danna save. Wani waya ba sai ka danna nan ba zai maka save ɗin shi kaɗai. Sai ka dawo cikin wayan ka zo wajen kira, ka zo wajen da kake kira kamar haka. Sai ka danna *#* 46 36 *#* zai kawo ka waje kamar haka. Da ya kawo ka waje kamar haka zai buɗa ma wuri kamar haka. Da ya buɗa ma wuri kamar haka za ka zo sai ka zaɓa wifi abin ga notification. Da ka yi clicking kan wifi notification sai ka zo abin ga wajen da aka sa wifi abin ga status. Ka yi clicking kan wifi status sai ka zo wajen da aka sa refresh status ɗin nan. In ka yi clicking shi za ka ga nan rubutu sun ɓullo. Sai kuma ka zo daga ƙasa ma sai ka danna shi ma kamar haka. Da ka yi clicking shi sai ka koma baya, sai ka zo kuma ka danna phone notification. Kuma da ka danna phone notification sai ka zo ka danna abin ga ramping tax ɗin nan. Da ka danna ramping tax ma za ka zo sai ka zo daga nan wajen da aka sa wannan abun ɗigon nan shi ma sai ka clicking ɗin shi hankali, za ka gan shi ɗan ƙarami. Sai ka yi clicking ɗin shi zai buɗa maka wuri kamar haka. Sai ka yi scrolling ƙasa sai ka bi inda aka sa LTE/UMTS auto. Sai ka yi clicking kan shi. Da ka yi clicking kan shi shikenan ka gama network ɗinka zai kama gudu insha Allah.